me kuka sani game da kwaroron roba wato kwandom? Wai shin ya ake haɗa shi ne? Wannan ɗaya ne daga cikin kamfanonin da suke haɗa kwandom, sai dai kusan duk hanyar ƙerawa a kamfanonin iri ɗaya ne. Kamar dai a makera, a fari suna samar da kwalba mai kama da farjin namiji, sannan ya bi ta wannan hanya inda za a wanke shi ya samu damshi kamar dai na gaske. Daga nan kuma sai a ingiza su wuce ta magashin da zai sa su yi ƙarfi. Matakin gaba shine zarewa a kwalba da kuma wanki. Kafin kuma a kai su ɗakin gwaji inda ake gane iya girman da kowanne zai iya yi kafin ya fashe ko yagewa. Daga nan kuma sai a tura wurin gwada yoyo gudun samun akasin fecewar maniyyi inda ba a so. Kafin su ban nan sai an yi gwajin danniya da shiga da fita yayin jima'i. A matakin ƙarshe za a yi gwajin jima'i da su a mutum-mutumi kafin a shafe su da mai, a naɗe su cikin mazubi, a an tayo shi kasuwa, mu kwashi na kwasa. Sai dai duk da irin wannan gwajin domin tsaro, masana na gaya mana mu bi a hankali domin ko ana iya samun abin da turawa ke kira feluwa. Allah ma ya kiyaye.